shi. Yan kwankwasi ne na Dubai sun kace na doka kiɗan Madugu uban tafiya. Yau, yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja ku aje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja ku aje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mari. Yanzu mun ka ɗaura niya. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mari. Allah Ubangiji ne ba ko da yaushe kai na sani. Yanzu mun ka ɗau aniya. Ka taimaka ka kama mana za ni fara ta da gini. Madugu ka gyara shi. Ya rabbi kai salati ga nabiyu sahibul husni. Yanzu mun ka ɗau aniya. Alihi kasa da sahabbai ya bar su ba ni wari. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja ku aje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mari. Sai na yi sallama kan na shigo na zo na fara shirya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Sako na kwankwasi na Dubai a kai shi ne nazari. Madugu ka gyara shi. So sun kace na tashi mutane fagen gadi a bari. Yanzu mun ka ɗau aniya. Kowa ya furfuto a yi tafiyar gaba batun a tsaya. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja ku aje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mari. Ka gyara shi. Yan kwankwasi ne na Dubai sun kace na doka kiɗan Madugu uban tafiya. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja ku aje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja ku aje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mari. Yanzu mun ka ɗaura niya. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mari. Allah Ubangiji ne ba ko da yaushe kai na sani. Yanzu mun ka ɗau aniya. Ka taimaka ka kama mana za ni fara ta da gini. Madugu ka gyara shi. Ya rabbi kai salati ga nabiyu sahibul husni. Yanzu mun ka ɗau aniya. Alihi kasa da sahabbai ya bar su ba ni wari. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja ku aje. Tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu mari. Sai na yi sallama kan na shigo na zo na fara shirya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Sako na kwankwasi na Dubai a kai shi ne nazari. Madugu ka gyara shi. So sun kace na tashi mutane fagen gadi a bari. Yanzu mun ka ɗau aniya. Kowa ya furfuto a yi tafiyar gaba batun a tsaya. Yanzu